Wato jama'a, idan kana bibiyan yaƙe-yaƙen nan sai ka dinga kallon abin yadda ka san almara, kuma sannan ka dinga kallon abin yadda ka san wani shirin fim. Wai a ɗazu-ɗazun nan muka hango wata doguwar wasiƙa wanda aka tura wa jamhuriyar musulunci da kuma ba ta goron gayyata akan ta zo ta shiga haɗin gwiwan ƙasashe wanda ake tabbatarwa tsakanin Turkiya da kuma Pakistan da kuma ƙasar Masar da kuma ƙasar Saudiya, wanda suke niyyar haɗin haɗaka na sojoji wajen yaƙar maƙiyansu. To cikin ikon Allah, ɗazu-ɗazun na aka hango ta doguwar wasiƙa wanda aka tura jamhuriyar musulunci akan ita ma ana gayyatar ta shigo wannan haɗakar. To jama'a, wa za a yaƙa kenan? Sai ka rasa waye maƙiyin sannan kuma waye masoyin, kuma wa za a yaƙa, kuma dan me za a yarjejeniyar. Su kansu sun rasa inda za su je, su jefa nan su kama nan, sun rasa mi za su kama ko kuma mi za su ce wa duniya, sun rasa ma wa za su yi. Mu dai a taka yanda muka dauko muka san yanda wannan yanda muka san yaƙe na duniya, sannan kuma muka san yanda ake munafurtar duniya, ake so a canja duniya tunani. Duk wanda aka ce masa ga haɗakan nan ya san dan me aka yi haɗakar. Duk wanda aka ce mai ga haɗakan nan ya san da cewa an yi wannan haɗakan ne ba dan yaƙar ƙasar Amerikan ba, sannan kuma an yi wannan haɗakar ne ba dan a yaƙi ƙasar mamaya ba. Duk wanda yake bibiyan mu ya san dan suwa aka yi wannan haɗakar. Amma kwatsan sai gashi an wayi gari an tura wa jamhuriyar musulunci doguwar wasiƙa akan cewa ita ma ana burinta ko kuma ce ana buƙatar ta akan ta zo ta shiga wannan yarjejeniya ta haɗakan sojoji. To mu yanzu abin ya kulle mana kai. Sun rasa inda za su kama ne, ko kuma mi suke tunani ne, ko kuma niyyar da suka yi yadda suka ɗauko haɗin gwiwar nasu sun ga abin ba riba ne, suke so su kauce su juya abin ya zama na alkhairi ba kuma na kairi ba. Ala kullu halin da zamu ce ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya. Haka muke bukata, ya nuna mana munafukan musulmai kuma haɗa da su a gama da su duka. Me yasa ba za mu kera makamin nukiliya ba? Ƙasashe da yawa tambayan da suke mana, in ji Supreme National Security Council Mosey Reza, wanda yake representing din Supreme Leader, wato Head of Security Council na ƙasan Iran. Tambayan da yake na hirar da aka yi da shi a Iranian State Television a jiya, ya ce tuni mun canja tsarinmu, mun canja aƙidanmu daga da akan ba za mu kera makamin nukiliya ba, zuwa yanzu za mu kera makamin nukiliya, saboda ya zama wajibi mu kera makamin nukiliya saboda ƙasan Amerika a daina atakin ɗin ƙasanmu. Ya ce abin da ya bashi mamakin cewa, ya ce ba wanda ya kai mu bin umarnin Non-Proliferation Treaty da muka yi a 2015, wanda muka yi Joint Comprehensive Plan of Action, wanda muka yadda muka ba da uranium namu, wato 98% of uranium nasu suka ɗauka suka ba Rasha saboda a ba Amerika, suka bi tsari na Non-Proliferation Treaty akan cewa ba za su mallaki makamin nukiliya ba. Only 3% da aka bar musu for medical use ne. Ya ce mun bi, ba wanda ya bamu, ko mun ba da dama nuclear watchdogs su zo su duba nuclear facilities namu, how many percentage muka yi, suka tabbatar, suka yi inspecting, suka gani, kuma aka ibe sauran 98 a kai kasar Rasha. Amma despite that an yi attacking din. Wannan ma'anan ya nuna cewa despite cewa ka zama adherence, wato adhere to Non-Proliferation Treaty, wato kana bin tsari na Non-Proliferation Treaty, amma duk da haka za a ci gaba da attacking ɗinka, wato baka da tabbacin cewa ba za a yi attacking ɗinka ba, ko da a ce ka bi wannan tsarin za su yi attacking ɗinka. To tambayan da mutane da yawa suke, me yasa ku ba za ku mallaki makamin nukiliya ba? Ya ce ƙasan Iran sun yanke hukuncin cewa za su kera makamin nukiliya. Wannan maganan Mosey Reza, wato Supreme National Security Council, ya bada mamaki sosai, saboda magana ne ya yi ba tare da shakka ko tsoro ba, kuma ba ɓoye ba. Magana ne wayin da Iranian Television ya yi wannan jawabin. Mutane da yawa sun ji mamaki a matsayin shi na National Security Council, wanda yake representing din Supreme Leader, ya fito National TV ya yi wannan magana ba tare da tsoro ba. Wannan yana nufin cewa ƙasan Iran suna tura sakonni wa ƙasashen yamma cewa mun kera makamin nukiliya, duk abin da za ku yi ku yi. Abin da ya faɗi kenan. Ya ce ƙasashe da yawa suna musu tambaya cewa me yasa ku ba za ku kera makamin nukiliya ba, tun da dai wannan shine zai ba ku garantin cewa ba za a yi attacking ɗinku ba. Me yasa ba za ku kera makamin? Ya ce tambayin da ƙasashe suke musu kenan. To kuma yanzu sun yanke hukunci, we have decided mu kera makamin atomic bomb, kamar yadda ya faɗi. To wannan magana, kamar yadda na gaya muku cewa mutane da yawa sun ji mamakin wannan magana, saboda wannan maganan bai yi shi a ɓoye ba.
ya yi shi a Iranian State Television ne, kuma ba tare da tsoro ko shakka ba, kuma yana tura sakonni direct wa ƙasan Amerika. So mutane da yawa suna tambaya cewa shin da gaske wannan maganar da yake shine ƙasan Iran sun mallaki makamin nukiliya? For him a ce a matsayinsa wanda yake da shi ne wanda yake representing supreme leader, in fact ko shugaban ƙasa bai kai shi ba, daga supreme leader sai shi, because he is a representative of supreme leader, kuma baya samun umarni daga shugaban ƙasa, umarninsa daga supreme leader ne. It means he is very powerful, yana ɗaya daga cikin masu girma wanda suke da ƙarfi, wanda suke da power a ƙasan Iran. Ya fito ya yi wannan magana, to yana ma'anan shi ne sun ƙera makamin nukiliya, suna tura sakonni wa ƙasan Amerika da ƙasashen yamma cewa ba mun ƙera makamin nukiliya. Da ya ce tambayan anan shi ne me yasa ba za mu ƙera makamin nukiliya ba? In dai makamin nukiliya zai ba mu garantin ba za a atakin ɗinmu ba, to me yasa ba za mu ƙera ba? Ƙasashe da yawa suna tambayan mu cewa me yasa ba za mu ƙera makamin nukiliya ba? Mun yanke hukunci za mu ƙera makamin nukiliya. Wannan maganan duk wanda ya fahimci maganarsa ya fahimci cewa ƙasan Iran sun mallaki makamin nukiliya. Wannan shine gaskiyar lamari. Allah samu dace. Wato ina ta ganin bidiyon mutane suna ta korafi game da matsayi da aka ba ma Abdulaziz Yari na DG na kamfen na Tinubu, da kuma wasu manya-manyan mukamai da aka raba ma 'yan arewa domin kamfen ɗin Tinubu. Wasu suke magana akan cewa in ka duba su CBN su FIRS su waye ya mutu da police waye ya ɗauka ya ba mu mutanensa, amma da aka zo maganan yaƙin neman zaɓe sai aka ɗauka aka ba mai arewa. Wato komai da ka gan shi yana da ya danganta ne daga yadda ka kalle shi mahanganka, amma abin ba haka bane. Mahangan da nake so mu yan arewa mu fahimta shine ku fahimci cewa har yanzu kuna da muhimmanci a sha'anin gwamnati da siyasar Najeriya. Duk waɗanda kuke kiran su CBN su police wawa yallaɓai umarni suke karɓa. Ka je ka bincika su waye ne cabals, waye masu juya gwamnati. Cabals in an ce cabals ba wai kungiya ne na mutane suka ware kansu suka ce mu cabals mu za mu juya, a'a influence ɗinka ne zai kai ya kawo zaka zama cabal. Kowa zai iya zama cabal, zan iya zama cabal, zaka iya zama cabal a cikin masu kallo. It depends on how influential you are as a person ma wannan gwamnatin shine kawai. Ya muhimmancin ka yake a wannan gwamnatin shine kabalin. Ka fahimci cewa har yanzu a sha'anin shugabanci 'yan arewa su suke deciding a harkar siyasar Najeriya. So duk wannan lalacewar da kaga yake faruwa ku fahimci cewa har yanzu fa akwai ran da zamu taka. Ba na so ko da yaushe ya zama muna kallon negative aspect na kanmu. Mu kalla wannan positivity din ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, ya ƙara mana courage cewa yes za mu iya kawo canji. The only thing shine ya za a yi ni da kai mu canja tunaninmu. Idan waɗanda suke kan shugabanci suna abin da suka ga dama, ka fahimci cewa a hanyar da muka ɗauko da ni da kai mai kallo wata rana fa za mu kai wurin. Mun ɗauko hanya ne na waɗanda suke kaiwa wannan wurin, insha Allah kuma za mu kai. So mu paying attention mu irin game ɗin da yake faruwa, game of interest ne siyasa gaba ɗayanta. Kada gobe ya zama kana da ka iya haɗuwa da wanda ma baka son shi. Idan interest ɗinku ya alani za ku cimma wani matsaya ku haɗu. Shi yasa nake ƙalubalantar malaman addinai ta fiskan ɗarika, izala, shi'a da wasu abubuwa. Za ku iya haɗuwa a interest in ciyar da kanku gaba ta fiskan yaƙi da talauci, yaƙi da jahilci a arewacin Najeriya, wayar da kan al'ummominku. Za ku iya haɗuwa domin cimma wannan nasarar, interest ɗinku ya haɗu. Hakan baya nufin cewa ta fiskan aƙida ko fahimtar addini kun haɗu. Amma mafi akasarinku wai kishin addini sai ya hana ka taimakon yara masu tasowa da al'umman addininka da kuma al'umman ƙasarka su samu ci gaba ta fiskan ilimi, kimiyya, jajircewa abubuwa da zai inganta rayuwar ƙasarka. Sai ku ki wai kishin addini. Ta ina haka ya taɓa zama kishin addini? Ina sauraron wani malami yake cewa duk ƙasa ko yankin da take ikirarin cewa tana addinin musulunci amma kaga akwai jahilci da talauci a wannan wurin, to ƙarya ne, ba addinin suke ba. Saboda addinin musulunci abu na farko da ta fara yi shine ta ba mu asalin al'umman ta protection, ta ba su dignity, ta ba su izza ta hanyar fiskan tattalin arziki. Sun mallaki yanda za su rayu, suna da wadatar zuci kuma suna da zuciyar tashi su nima, kuma suna nima ta hanyar halali. Wanda duk duniya ka je ka duba cewa musulunci ne kadai ta yadda da kasuwanci da ba kuɗin ruwa, kuma duk duniya ka je ka ga ba tattalin arzikin da yake saurin bunƙasa kamar wanda ba a saka masa kuɗin ruwa. To idan da addini ka fahimci, idan ka duba strategy, economical strategies da musulunci ya zo da shi na hanyar da in ka ɗauke shi ta fiskan kasuwanci za ka samu kuɗi, duk duniya ba research da ya zo da wannan. To sai ka zo ka ce mu Allah ya bayyana mana duk ilimin kasuwancin nan da tattalin arziki a cikin addinin musulunci, sai ka ce kuma wannan yankin suna practice musulunci amma suna fama da talauci da rashin ilimi, wanda manzon Allah
aya na farko da aka fara sauka masa akan yayi karatu ne yalla bai kuma ka zo ka ce mana wannan yankin ana rashin talauci, ana talauci kuma ba ilimi. Abu biyu da musulunci ya fi ba su muhimmanci kenan, tattalin arziki da ilimi. So arewa mu farka, wannan ba magana ba. Wa'annan positions da kuke comparing da mukaman da ake ba mai arewa nan, wa'annan mukaman arewa ya fi su muhimmanci. Wa'annan mukaman arewa suna su game deciders ne, ina gama su suke tabbatar da yiwuwan abu. Wa'ancan umarni duka suke karba. Kana wani shugaban FIRS, kana shugaban police, umarni kake karba daga sama, baka da wani sai akan ka a Najeriya. Je ka ga mu kowa. So we have to pay attention. We are in charge, we are in control. Amma ya kamata mu yi amfani da shi ta fiskan kasan gaba ɗaya ta ci gaba. Yayi za a yi mu inganta tunanin mu, ya kamata. It's not a bad thing dan haka ya faru wai mutane suna jin haushi abin da it's not a bad thing. Abu ne da ya nuna cewa kuna da muhimmanci duba da abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya. Still kuna da muhimmanci, lalacewan ku bai gama tafiya ba. Ku farka, ni abin da idace shine kawai abin. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace. Ni tun da kaga har sun zo har yanzu suna kallo na, ina kallon su amma ba su tuntube ni ba. Amma sun zagaya bayan fage suna tuntubar jam'iyyar da nake akan duk wanda suke shugabancin jam'iyyar su zare su barta su zo su karba. Yanda ka san dai am robbery, ni ina kallon shi ta fuska biyu. Ɗaya, su masu son su mai da Najeriya. Wato jama'a, ina kira ga sauran jam'iyyoyi ne, musamman masu kokarin haɗaka da tuyewa guri ɗaya wanda ake kira da maja wajen yadda za a fuskanci gwamnatin APC. Don wallahi la'azin gwamnatin APC fa idan fa ba gayya aka yi mata ba fa, na rantse da Allah za a ji kunya. Kuma ba karamin kuskure bane, ba karamin tashin hankali bane, ba karamin sakaci bane, ba karamin tozarta bane dan arewa ko kuma ce dan Najeriya ya sake bari wannan gwamnatin ta zarce. To ina kira ga maganar da Manjo Al-Mustapha ya faɗa, Allah ya ƙara masa lafiya. Ya ce fa yanzu duk wannan shirye-shiryen da ake na ƙoƙarin haɗaka fa, ya ce har yanzu babu wanda ya zauna da shi ko kuma ya kira shi ko kuma ya gayyace shi, har yanzu babu. Amma ya ce ana gayyatan 'yan fatinsa ana zama, amma har yanzu ko Obi ko Atikun ko Kwankwaso a yanda ya faɗa babu wanda ya kira shi a waya akan cewa ya zo ya tauna, ya zo a zauna da shi ko kuma ya haɗaka da shi. To ina kira ga wa'annan 'yan jam'iyyan, idan kuna son ci gabanku, idan kuna son ɗaurewarku, idan kuna son ku kawo mulki, idan aka ce wannan abokin gaba ne kuma kuka tabbatar da cewa yana da mabiya, wallahi mabiyansa ko ƙwaya 10 ne, to ku jawo shi gindinku. Shi ne kaɗai zai sa ku ci nasara kuma ku ci mulki, sannan ku ci mulki ku kada wannan APC. Ina kira ga ku, ya ce shi ba a neme sa ba, ya ce ba wanda ya magana da shi, sannan ana bin yan na kusa da shi. Ina so ku gane cewa jam'iyyar tasa gabaki ɗaya yau idan aka haɗa ta waye ne shugabanta, wallahi Al-Mustapha ne. Yau idan aka ce za a sauke Al-Mustapha ga shugabanci su ɗaura wani, wallahi ba inda za su je. Amma yau idan suka sa Al-Mustapha ko ba zai ci zaɓe ba, wallahi kun san da cewa sai ya ja nashi. Kuma idan ya ja nashi, su waye suka yi asara? Ku ne kuka yi asara. Saboda haka idan akwai wani girman kai, idan akwai wani abu a zuciya, idan akwai wani abu, a kira shi a zo a zauna da shi, ya faɗi bukatun shi kuma ku kawo bukatunku, a zauna a yarjejeniya. Duk da naji Al-Mustapha ya ce ko an kira shi ba zai je ba, to ina kira ga Manjo Al-Mustapha, babanmu shugabanmu, idan aka kira ka je. Idan aka kira ka a bisa kaddara da lalura, saboda wani abun sai ya zama dole ne ake yin sa. Saboda mu mun tabbatar da cewa idan ba a ɗakan nan da aka yi ba, wallahi dukan ku za ku yi asarar ƙuri'a ne. Idan kuma kuka yi asarar ƙuri'a ba ku jefar mana da wannan APC ba, wallahi za mu ce ba san mu kuke yi ba talakawan ne a ranku ba, kuma sannan ba ƙasar ne a ranku ba. Dukan kuna yi dan kanku ne. Duk wanda ya koma gefe ya ce shi kadai zai kara yana ganin zai kawo canji a yanda muke ga wannan siyasar, wallahi ya tabbatar da cewa tamkar ya ce APC ta zo ta wuce ne. To muna kira ga manya-manyan 'yan haɗaka wanda za su ture su zama jam'iyya ɗaya. Ku je ku samu Al-Mustapha a zaunar da shi, idan haƙuri za a bashi haƙuri, shi kuma idan an neme shi dan Allah ya je ya faɗa duk abin da yake so za a bashi a shugabanci, ya faɗa a yadda a bashi. Idan aka ci zaɓen, idan aka bashi, idan ya ga akasin hakan, to shi kenan yana da yancin da zai koma gefe, ko kuma yana da yancin da zai kai ƙara, ko kuma yana da yancin da zai fito ya kafa babban jam'iyya, mu kuma za mu kama masa. Amma wannan karon dole sai an yaƙi fa. Wannan karon dole sai an yaƙi, sai an haɗe ta fa. Dole. Saboda haka ina kira ga shugabannin masu haɗaka
wanda suke so su haɗa jam'iyya guda ɗaya, ku daina zuwa ku ce za ku nemi ɗan jam'iyyarsa, shi ya kamata a nema, shi ne bishiyar kuma shi ne jijiyar. Ku daina zuwa kuna neman ganyaye, shi bishiya ne kuma shi ne jijiyar, shi ya kamata a zauna da shi ya kamata a tambaya, shi ya kamata a sai me yake so, shi ya kamata a lallaba. Wannan shawara ce ga turka shi wannan da zafinta. Wato wannan abun ya matukar bani mamaki, ya matukar bani dariya, sannan kuma ya matukar sa na ji tausayin wayannan munafukan mutanen. Wai kun san me yake faruwa? Kasashen Larabawa nan, idan muku manta ba na faɗa muku Turkiya ta munafurci kanta, wanda munafuncin ya zo yana cinta. Saudi Arabia tana tunanin cewa Amurka za ta taimake ta, wanda ya zamana Amurkan tana gani tana roƙon Amurka ta zo ta taya ta bude Bob Almandan ta ki taimakonta. Wanda kowa ya san cewa Pakistan tana tare da Iran ne saboda ta fahimci Iran ce rufin asirinta a gabas ta tsakiya. Yanzu maganan da shi shugaban kasar Turkiya ya ce idan har kasan kungiyar NATO ba su zo suka goyi bayan shi ko kuma suka yi Allah wadai da abin da kasar Isra'ila take masa a Syria ba, zai fita daga kungiyar NATO. Yanzu maganan da ake sun tura wa kasar Iran wasiƙa, sun zauna sun tura wa Iran dan Allah ta zo ta shiga wannan kungiyar tasu, haɗakan tasu ta Laraba, ta zo ta jone tare da su domin su kawo wa gabas ta tsakiya mu na ci gaba da samun abubuwan da ake so. Kuka ce ku shegu ne, wato in faɗa ma kaga wannan mutanen ko da munafurci ko Amurka ta turo su a wannan abin, ya nuna ƙarar rashin nasarar Amurka da wannan ƙasashen Larabawan. Abin da fa Iran ta yi shekaru tana neman su ne, take cewa ku zo mu zauna mu haɗa kai mu gina yankin mu, ku zo mu zauna mu fita batun wayannan turawan ba za su taimake mu ba, mu taimake kanmu. Wayannan turawan mu daina dogaro da kansu, mu dogara da kanmu, mu daina cewa makaman su za mu yi amfani da su mu kirkire namu. Kwakwalwa gare su, kwakwalwa gare mu. Suka ce su ba za su ji ba. Yanzu gashi nan sun zo suna roƙon Iran da ta shiga wannan ƙungiyar tasu, wanda koda da munafurci wannan abin yake, ko da haɗe-haɗe ne, ko Amurka ta turo su, alhaji wannan abin wallahi ya ƙara fito da nasarar ƙasar Iran. Yanzu sai abin da Iran ta ce a gabas ta tsakiya. Kana gani yanzu ko Iran ta yarda ta karɓe su a ƙungiyar ta shigo, wace ce jagora a ƙungiyar? Abin da ta daɗe tana bin su. Wato su fa Larabawa na akwai abin da ba su gane ba, wanda masu kallon mu da yawa ba su fahimta ba. Kun ga wannan duk ƙasashen Larabawa nan wallahi ta Isra'ila yaƙi suke yi. Wani zai ce me yasa, ko kuma akan me nace haka? Wayannan kasashen Larabawa ba su da muradi sai muradin Amurka, sannan ita kuma Amurka ba ta da muradi sai na Isra'ila. To ka gaya min las suwa kenan ake tayawa, suwa ake taimaka, suwaye kasar Isra'ilan da Amurkan suke yi wa aiki, suwaye Amurka da su kasashen Larabawan kai suke yi wa aiki, Isra'ila. So koda kun ji sun zo kasa ta fito ta ce ba za ta bata kaza, wallahi ƙarya suke yi. Yanzu me ita Turkey ta gama faɗan cewa idan har kasar Isra'ila bata daina kai ma 'yan Palestine hari ba, su za su kai ma kasar Isra'ila hari. Isra'ila ta tashi karyata su a idon duniya. Manya-manyan abubuwan da suke a Syria da kafa karfin sojan su da suke a Syria, shi kasar Isra'ila ta ringa kai wa muggan hare-hare. Ko na ka kun ga sun harba musu? Wanda aka taba gidansa bai fara ba shine za a taba gidan dan uwansa ya je yi. So na ji daɗin wannan wasiƙan, wannan zauna da suka yi suka tura wa ƙasar Iran, janyo ta a cikin ƙungiyarsu. Idan Iran ta ga dama, idan ta ce a'a ba wanda zai ga laifinta, saboda ita ce ta fara wannan ƙudurin. Sannan idan ta fahimci da munafurci abin, za ta iya ƙin karɓa, kuma za ta iya karɓa. Ko da ta fahimci akwai munafurci akan abin, saboda ta sarrafa su, ta juya su, ta dawo da su akan hanya madaidaiciya, kamar yadda suka faɗa jiya. Sun ce dole ne yanzu za su ga kasashen Larabawa nan su yi, tunda sun fahimci lalima da magana cikin sanyi ba za ta yi da su ba, kamar yadda Amurka take controlling nasu ta saka su dole su yi rashin adalci, ita kuma sai ta ringa saka su dole sun yi adalci, ko sun so ko sun ki. Sun fahimci cewa ba mafitan, yanzu Iran din ake janyowa. Za mu jira mu ga yadda za ta kaya. Allah ya sa mu dace. Da wannan labarin in ka kalla ga ainihin menene bukatar shugaba Putin na kasar Rasha. Wato Putin a wannan yakin ya sa a ran shi kawai sai ya mamaye Ukraine gabaki ɗayanta. Kamar yadda kuke gani kaso wajen 40 da wani abu na ƙasan gabaki ɗaya yanzu Rasha ta mamaye. Gaba ɗaya Rasha ke da iko da wannan ƙasan. Wato wannan shugaban ƙasan Zelensky ya sa wannan Ukraine ɗin a cikin lukutar masifan da bai yi tsammani ba. Yanzu Europe sun daina taimaka mai da kuɗi, America sun daina taimaka mai da kuɗi da kayan yaƙi. Ya je yana roƙo, kwanaki ya zo Majalisar Ɗinkin Duniya yana roƙo a zo a zauna
a samu maslaha tsakanin shi da Putin shugaban kasar Rasha. Putin ya ce abin da ya sa a cikin zuciyar shi wannan yakin sai ya shekara 40 ana yi. Me kuke tsammani? Ita fitina dama haka take, in ka san farkon ta baka san karshen ta ba. Allah ya sauke. Amma ka taro maka kanka bala'i, ai ko America ba za ta iya wannan yakin ba. Yaki da Rasha a yanzu haka a doran duniyar nan babu kasan da ta isa ta tsaya a gaban Rasha ta nuna yatsa Rasha bata tankwasa shi ba. Balantana ku. Wani wallahi abin da ya ban mamaki. Wai wani mutum ya hito ya wasa adda ya hoda sunan wasu mutane sai na kashe wane da wane. Wai waɗanga wai jami'an tsaro sai an ce su kamo wanda ya yi haka. Sai an ce su kamo shi. Amma akwai wanda ya ɗaure mai gindi. Wanda ba ya tabawa, kuma wallahi wannan A tsarin gaskiya muna kira ga gwamnatin Sokoto ko kuma gwamnatin Najeriya ta dakatar da masu irin wannan wa'azin. Idan kai da aƙidarka da yaddar ka kada da cewa iyayen Annabi suna wuta, to akwai dubun dubatan jama'a wanda ba su yadda ba, kuma muna ɗaya daga ciki. Kuma wallahi za a iya ɗaukan kowane irin mataki akan irin wannan mummunan lafazin, astaghfirullah alazim, akan wannan mummunan lafazin wallahi alazim za a ɗauki kowane irin mataki. Yanzu gashi nan mutum ɗaya ne yace zai ɗauki mataki akan ku, gabaki ɗaya kuma kun hargitsa Sokoto, kun cika Sokoto, ihu nan, ba kwa ma maganar abubuwan da suke damun Sokoto, ta'addacin da yake damun Sokoto, an dawo tofi kawai akan wannan maudu'in. Mutum ɗaya ne kawai yace zai ɗauki mataki akan ku, kuma wallahi in ya ɗauki mataki akan ku yayi daidai. Muna kira ga gwamnatin Najeriya, duk duniyan nan kowa zai ci darajar Annabi amma banda iyayensa. Yanzu wannan dan girman Allah abin da hankali zai dauka ne, kuma wannan abin ba ya zo hadisi bane, ba ya zo kai a cikin ayan alkur'ani bane. Kuma ku zo ku kalli bainar jama'a, kuma a daidai lokacin da aka zo aka haifi annabin, daidai lokacin da ake shauki da jin daɗi da annashuwa da zuwan manzon Allah, a daidai lokacin za ku zo ku tsori irin wannan wa'azin, kuma ku ce wai za ku zo da lafiya. Yanzu gashi nan mutum ɗaya ne kawai ya ɗauki bindiga, kuna kiran gwamnati wanda aka kirkire ta ma ba ta hanyar musuluncin ba gabaki ɗaya, wanda babu ita babu addinin ma gabaki ɗaya, kuna kira kuna cewa ta zo ta kare ku, amma iyayen annabi ba zai iya kare su a ranar lahira ba. Iyayen annabin ba zai iya ceton su ranar lahira ba, kuma ku kun yarda da cewa yana ceto a lahira, ba ma wannan da ya kawo ni bane. Duk da irin wannan abubuwan daman duk shekara ana irin wannan abubuwan, abin da ya kawo guda ɗaya ne kawai. Yanzu wa'annan mutanen suna iya kafa sifika su tara mutane su kalli bainar jama'a su ce iyayen annabi suna wani guri ba aljanna ba. Malam, idan fa kaji an ce wani tsinanne ne, mu fito mu gaya kanmu gaskiya, idan kaji an ce wani tsinanne ne, Allah tsine masa albarka ba, karshen tsinuwa wai a duniyar nan ne shine ka daidaita ka mutu ka shiga wuta, shi ne fa karshen tsinuwa. Yau idan iyayenka suka kalle ka suka ce wani Allah tsine maka ko kuma wani tsinanne ne, tsinuwa shine ka kalgaita a duniya, karshe ka mutu ka shiga wuta fa, shine karshen tsinuwa fa. To fa abinda suka la'anta iyayen annabi kenan. Shine fa karshen ceto ka mutu lafiya, shine ka mutu da kalmar shahada, ka mutu ka shiga aljanna, shine karshe mai kyau ko rashin karshe mai kyau kuma shine wuta. Ba ku da wani abu, kawai iyayen annabi kun fito kun ce musu suna wuta. Yanzu wannan wa'azin da wannan bawan Allah yayi, yau da wani dan shi'a ne ya kafa mumbari, ya kalli al'umma, ya kira wasu sahabban annabi ya ce musu yan wuta ne, tsinannu ne, na rantse da girman Allah sai kun ga sun cika media da ihu. Duk da yan shi'a, ni ban taba ji wani dan shi'a ya la'anci sahabbai ba, ban taba ji ba, wanda kuma su sahabbai ba su kai darajar iyayen annabi ba. Farcen iyayen annabi, duka sahabban annabi, farcen iyayen annabi ba su kai darajarsa ba. Yau da wani yanda suke fitowa mun bari suna wa'azi, yau da wani dan shi'a zai irin wannan wa'azin, a misali dama abin da suke faɗa yan shi'a suna zagin sahabbai, suna kaza, yau da zai yi irin abin da suka yi, na rantsa da girman Allah sai sun girgiza arewa. Kai in baka yi wasa ba ma sai kun ji ana cewa a ɗauki mataki, kai sai kun ga ma an je ana kokarin kona gidansu, ko kuma ana cewa in ba ɗauki mataki ba za a kashe saboda an taɓa sahabbai. Amma su ga sunan furinkili, baki da baki, hanci da hanci, ido da ido, dan gidan makahuwa yana taɓa iyayen annabi, yana kai su wuta, amma gashi na hankalinsa a kwance, ƙarshe ma neman kariya yake yi. Allah ya san, Allah ya kyauta. Amma da malamai guda 500 gwamnatin Bola Tinubu ta gayyata domin su je su yi mata tallan muslim ticket. To wallahi idan na'ibi liman ticket ne ba za mu yi shi ba a wannan zaluncin dai, idan dai a wannan tsarin ne wannan gwamnatin za ta tafi, wallahi ba za mu yi wannan tsarin ba.
kada kowa ya ƙara deceiving kwakwalwanka da ya haɗa addini da siyasa. In gaya muku gaskiya kenan, wallahi idan kuna haɗa addini da siyasa ba za ku taɓa ci gaba ba. Ni fa abu ɗaya zuwa biyu kawai nake jira wurin Atiku Abubakar. Kaga idan ya tabbatar da wannan abubuwan guda biyu, ba wani abu da zai hana ni in zaɓe shi. Wannan abubuwan guda biyu ku bari zan faɗa muku su. Kafin nan, gwamnatin nan ta Najeriya bari in faɗa muku, ta tabbatar ma da duniya akwai wani list da aka fitar shekaran jiya wanda ya tabbatar ma da duniya ƙarfin 'yan arewa. Ka je ka duba list ɗin waɗanda aka fitar waɗanda za su yi tallan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ka gani. Kusan kaso 90 duk 'yan arewa ne. Kusan kaso 90 duk 'yan arewa ne. Amma idan ka duba positions ɗin gwamnatin fa, kusan kaso 90 kuma duk yarbawa ne. Ka dai ga ya tabbatar ma duniya cewa ba za a iya cin gwamnati ba sai da 'yan arewa, amma kuma shi ya fi son 'yan uwansa akan manyan positions. So wannan gwamnatin, wannan tsarin gwamnatin ma ba ma bukatar shi. Mu muna son gwamnati ne wacce babu kabilanci, ba wani aƙida, tsari na ci gaban ƙasa, yi ma kowa. Wannan tsarin muke so. Babu maganan addini a harkan siyasa, kwata-kwata babu religion a siyasa. Ku cire shi a gefe. Idan har kuka bari malamai suna hawa mumbari suna muku tallan muslim ticket, kuna barin su, ba ku ci musu mutunci suka sauka ba. Duk malamin da yake yin wa'azi yana ɗauko siyasa, ku ce mai baba muna ganin girman ka, dan Allah ka daina kawo mana siyasa a gurin nan. Magana ta ƙare. Abin da ya shafi siyasa ka bari mu zaɓi abin da muka ga ya dace da mu, ba abin da ya dace da ra'ayinka ba. Na ce muku zan faɗa muku abin da na fi wanda nake jiran Atiku ya announcing a kansu, wanda da yana faɗan su ni zan yi shi 100%. Kaga na farko, Atiku ya tabbatar muna alƙawarin da ya ɗauka don dawo da tallafi, ya tabbatar mana da zai dawo da shi a yi a rubuce. Na biyu, albashin da Tinubu yake kirarin da ya cire tallafi ya ƙara wa ma'aikata albashi, ya tabbatar mana da za a bar ma'aikata da albashin nan nasu, ba za a rage musu albashi ba. Kaga wannan warwaran? Sai na ƙarshe mafi mahimmancin shine za ya kawo mana tsaro arewa da kudu, arewaci da kudancin Najeriya gabaki ɗaya, babu inda yake lafiya lau. Ka je ka duba, wallahi ko ina yana fuskantar matsala. Mu ne dai muka fi samun matsala. Dalili shine muna da gurbatattun 'yan siyasa sosai, sannan kuma muna da marasa ilimi sosai wayanda ana ba su kuɗi 'yan kaɗan aka ba su bindiga za su iya kashe mutum. Dalilin da yasa kenan muka fi su gurbatattu, muka fi su banditry. Shine kawai bambancin fa. Yanzu malaman nan kenan so ake a ce mu mun fi ku kishin ƙasa. A ƙarshe dai mai magana da yawun harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran wato Ismail Bagayi ya warware zare da abawa game da ikirarin shigar ƙasar Amurka wato Defense Alliance da aka hada tsakanin ƙasar Iran, Pakistan da Turkey. Lalle wannan magana tana da tushe, tana da asali, tun daga shi ɗaya daga cikin mahukuntan ƙasar Iran sun yi magana a kai, wanda ya ce tabbas akwai a tayi na shiga wannan kungiya, amma babu wata takarda a hukumance da aka turo ta sanya hannu kasar Iran ta shiga cikin wannan yarjejeniya. Kun ga dai magana ta tabbata gaskiya. Wannan gabar zan ɗanyi wani bayani a kanta. Sannan kuma magana ta gaba, ya riga ya kore dukkan wani zargi da al'umma suke da shi na yin wani tunani akan cewa ko akwai hannun ƙasar Amurka a kafa wannan military alliance din da wata manufa ta kafa shi. Kun san mutane saboda tsabar tsoron makircin ƙasar Amurka, duk abin da ta zo da shi komi yaya yake sai ya ɗanyi wani tunani a kansa kafin a amince masa. Wanda misali da ya ce wannan zurfin binciken da suka akan wannan military alliance din bai ma da alaka da ƙasar Amurka ko ƙasar Yahudu. Wannan abun bai da alaka. Waɗannan ƙasashen akwai dalilai da dama da yasa suka ɗauki wannan mataki. Mu ma haka muka zo muka gaya muku, muka bayyana muku kuma ma dalilanmu, wanda muka ce muku a ƙarshe mutanen nan sun fahimci babu wata gwaninta da za su iya ma ƙasar Amurka ne a faɗin duniya. Ko me suka kama ƙasar Amurka to ba ta su take ba, ta ƙasar Yahudu take. Saboda haka shi ma abin da Ismail Bagayi ya faɗi kenan. Sun fahimci ba su da mafita ne sai dai su yi haka, saboda ita ƙasar Amurka ba burinta ta kare su ba, burinta ta kare ƙasar Yahudu ne. Sannan ban gane girman wannan military alliance ɗin yana da matuƙar muhimmanci ba sai da na ƙara jin ƙarin bayani akan matakai
da ƙasar Amurka za ta ɗauka da ita kanta ƙasar Yahudu. Kai a ƙarshe an tabbatar da cewa wannan military alliance ɗin ya watse ba zai tabbata ba. Amma suna nasu ne, Allah yana nashi. Waɗannan ƙasashen ashe da kyakkyawan niyya suka ƙudiri niyyar yin wannan military alliance ɗin da tsarkakakar zuciya, ba su yi niyyar su cire kowace ƙasa ƙwaya ɗaya daga cikin ƙasashen musulmi ko ƙasashen Laraba da ke gabas da tsakiya ba. Sun yi niyyar su haɗa kansu ne su cire ƙarfin ikon Amurka da ƙarfin ƙasar Yahudu, wanda aka ce wannan abu ya barazana ƙasar Amurka, kuma ƙasar Amurka ba za ta taɓa amincewa da wannan military alliance ɗin ya ƙarfi ya tabbata ba. Haka ma ƙasar Yahudu ba za ta taɓa amincewa da wannan military alliance ɗin ya tabbata ba. Balantana yi aiki a kansu, amma kun ga mutanen nan guda biyu an gansa tsirara ko ƙasashen Laraba sun fara gano su, ga sana ana so a yi sakilin ɗinsu. A ƙarshe dama kacokan wai rigimar da su ake a gabas tsakiya. Ai babbar barazanar a cikin dai ɓangaren musulmi da suke jin suna faɗa da junansu da Iran ne da ƙasar Saudi Arabia, manyan ƙasashe ne da ake jin cewa sun isa ta santin batsa suna faɗa da junansu. To yanzu waɗannan ƙasashe idan suka haɗa kansu ba, ai shi kenan fanfanfan ƙarfin ikon waɗancan mutanen ya ƙare. Ita kuma ƙasar Yahudu mai babban buri na ta haɗa ko faɗa ta bi ko bayan ɗaiɗai ta tarwatsa, shi kenan burinta ya ƙare. Ba za su yadda ba. Saboda haka a waɗannan ƙasashe guda uku, wannan ƙudiri da suka ɗauka, ƙasar Amurka na ga rahoto sosai na bayanan cewa ga irin abubuwan da za su biyo baya masu mugun girman gaske idan wannan military alliance ya tabbata. Hatta maganar sansanin sojojin ƙasar Amurka duka fa za a yi watsi da shi a wannan yanki, za a yi gaba da shi. Kyakkyawar alaƙa ta zumunci ta kasuwanci ce ko za ta kulla a ƙasashen nan da kuma daidaita siyasa a tsakankaninsu. To shikenan idan haka ta faru, me ya rage ma al'ummar musulmi? Babu wani sauran rikici, babu wata sauran barazana. Saboda haka a mutanen nan an ce za su fara ɗaukan matakai. Ni na san matakan fa na barazana ne. Za a yi musu barazana waɗannan ƙasashen guda uku, za a musu barazana, za a bullo da wasu ƙwararan abubuwa da za a tabbatar ta dalilinsu su kansa ƙasashen sun samu saɓani saboda makirci na irin mutanen nan. Abin da suke yi shine za su bi cikin ƙasar ku ne, su samu wasu su siye su a cikin manya-manyan ƙasar ku, su bullo da wani abu da zai kawo saɓanin da kai ba zai taɓa haɗuwa ba a cikin ƙasar, a ce ba a amince a haɗa kai da wata ƙasa ba, a tada bore, a nemi a ce ma za a iya kifar da gwamnati idan wannan mahukuntan ƙasa suka ce sai sun haɗa kai da wata ƙasa. Wannan makircin fa abin mamaki, wai ashe hatta ita kanta ƙasar Iran ɗin a cikin manya-manyan janarorinta sai da aka yi ma wasu tayi fa na biliyoyin kuɗaɗe na su ba da sata an san yadda za a ci ƙasar da yaƙi, na ce wato ƙasar Iran ɗin nan dai Allah ne tsayar da ita da ƙasar Amurka. A duk wannan ceasefire ɗin da ake ɗan wasu abubuwa na tsagaita wuta, yadda aka yi ma ƙasar Venezuela, aka bi manya-manyan ƙasar, aka siye su da kuɗi da sojojin ƙasar, aka iya shiga a jefa da shugaban ƙasa a kamo shi a fitar da shi, ba a harba kowane irin makami da zai baro jiragen sojojin ƙasar Amurka ba, ko a alamin cewa ga sunan sun shigo a tankare su. Haka fa lamarin ya kasance a wannan operation ɗin. To a ƙasar Iran ma manya-manyan janarori na Iran Revolutionary Guard an musu tayin maƙudan kuɗaɗe na a siye su a bada cin hanci su yi ma ƙasar su zagon ƙasa, amma suka zaɓi kare mutuncin ƙasar su da su bada kai boriya gwara a haɗa su gabaki ɗaya da al'umma ƙasar su a kashe su. To jama'a, wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ba wannan ƙasa nasara. Duk irin abin da suke amfani da shi na strategy na makirci, ashe sun yi don su samu nasara a wannan yaƙi, Allah bai ba su nasara ba. To haka zalika wannan military alliance da kuke gani, Allah kaɗai san ta hanyoyin da za su biyo masa. Za a ma wani shugaban barazana da mulkin shi zai kwace, za a yi wasu barazana da rayuwarsu, da assassinating da abubuwa makamantan wanda ba kwa tsammani. Wallahi tallahi ina ganin sai kun ji an bullo da wata magana na ne kokarin ko dai a daina magana ma akan military alliance ku daina jin labarin sa, ko kuma a zo a kawo wasu dalilai a ce ba zai yi ba ya watsi. Amma tabbas wannan abu da Allah zai tabbatar da shi, ina jin ƙarshen rikice-rikice a gabas tsakiya ya zo kenan. Ƙarshen masu handama da babakere ya zo, babu wata gaba da za su gaba da amfani da ita, suna raba kan al'ummar ƙasar, suna cin moriyar yankin gabas tsakiya. To wannan shine Ismail Bagayi ne wannan magana ta min daɗi. Haka zalika ya ƙarin bayani da tabbacin matsayin ƙasar Iran na faɗa kai hare-hare idan yaƙi ya ci gaba. A daidai lokacin da shugaban ƙasar Amurka yake ce yana zamba da ƙarya,
yana 100% sun lalata komai a ƙasar Iran. Ka ji ƙarya fa. A yakin nan da aka dakata wanda suka yi kwana 13 suna kai farmaki. Kada ku manta sansanin sojojinsu fa ake ci gaba da kai farmaki, ana lalata jiragen yaƙi, ana hallaka sojoji. Wanda tsabar ƙarewar makamai da interceptors aka ba da shawara rundunar sojin ƙasar Amurka ta ba da shawara ta ce a dakatar da wannan yaƙi. Har na kawo muku rahoton cewa ɗaya daga cikin janarorin ƙasar Amurka wanda yake jagorantar wannan yaƙi ya ce fa idan yaƙi ya yi kamari ya escalating, shi ba ma zai iya yunƙuri da sojoji ko makaman da ke hannun shi ce zai kare ƙasar Yahudu ba kamar yadda suka saba, zai tsaya kare interest ɗin ƙasar Amurka ne. Dole aka dakata da wannan yaƙin. Amma yau mutanen ne suke cewa wai ai gabaki ɗaya sun yi nasara akan gabaki ɗaya sojojin ƙasa, sojojin sama, sojojin ruwa. Yanzu kuma suna nan suna ƙoƙari kan batun a sanya takunkumin tattalin arziki da shi ne mataki na gaba da zai ƙarasa ƙasar Iran. To a cikin jawaban Ismail Bagayi ya bayyana cewa ba su a yanzu shirye-shiryen da suke ma tsabar a san cewa da akwai makaman kuma sun girmama makaman nasu. To yanzu idan yaƙi ya dawo tabbas za su faɗaɗa kai hare-haren su a sansanin sojin ƙasar Amurka da suke ƙasashen Turawa, suke European countries. Kun sani misali ƙasar Iran ta san consequences ɗin kai hare-hare waɗannan ƙasashe, amma ba ta jin tsoro da ba ta taki wani abu ba za ta ji tsoron kai hari. Misali a ce akwai sansanin sojin ƙasar Amurka a Ingila, ko kuma a yi amfani da sansanin sojin ƙasar Ingilan wurin kawo ma ƙasar Iran hari. Iran ta ce duk wannan sansanin sai ta kai farmaki. Saboda haka duk ƙasar da ba ta so a kai mata farmaki a cikin ƙasashen Turawa nan, ita ma kada ta kuskura ta taimaka wurin wurin amfani da ƙasar ta a kai ma ƙasar Iran farmaki. Haka zalika batun waɗannan takunkumi economic D-Day, Iran ta ba da tabbacin cewa duk wata ƙasar Larabawa da take ta shiga cikin wannan economic D-Day din ta shiga gaɗi ta lalace. Yaƙi ya barke tsakanta da Iran na tattalin arziki. In dai magana a miki alfarma ne ki zo ki wuce ta Strait of Hormuz, to jikinki zai gaya miki babu wannan magana. Haka zalika ƙasar China ita ma a nata gefe ta yunƙuro da mata ƙarfi ta ba da tabbacin cewa fa duk wata hanya da za ta yi mai yiwuwa ta kare interest ɗinta akan abubuwan da take yi a duniya za ta yi iya nata mai yiwuwa. Ma'ana duk wata barazana da ƙasar Amurka take yi na cewa za ta sa takunkumi akan ƙasar da ta yi hudda da ƙasar Iran a wannan sabon takunkumin da ake kokarin za a sa mata za ta fuskanci ukuba da ƙasar Amurka. To China ta riga ta ɗauki matsaya, babu wata ƙasa a faɗin duniya za ta iya taka mata birki akan abin da take da interest da shi. Misali ta ji tana so ta siya abu a ƙasar Iran, wai Amurka ta ce ba za ki siya ba, na sa kuma ki takunkumi ko na kaza. Iran ta ce babu, China ta ce babu wannan magana, Rasha ta ce babu wannan magana. Shi kuwa shugaban bankin babban ƙasar Iran, Central Bank na ƙasar Iran, ai ya fito ya ce ko riga kun bar shiri tun rani, kamar sun san wannan lamari zai faru na ƙoƙarin ƙaƙaba musu takunkumin tattalin arziki. Sun riga sun ɗauki matakan duk da za su ɗauka na goce wannan lamari. Sun tanaji foreign currency da duk abin da suke tanada na wanda za su iya amfani da su gurin siyan magunguna da abinci da duk abin da al'ummar ƙasar Iran take bukata. Haka zalika sun riga sun ɗauki matakai na sauƙaƙa ma al'ummar ƙasa rayuwa ta sauƙi ta yadda duka wannan takunkumi ba ma al'ummar ƙasar za su san yana faruwa da su ba. To wannan takunkumi ma da ƙasar Amurka take cewa za ta sa, abin da ƙasar Iran ɗin take tambaya shine to wani salo zai ɗauka bayan already dama akwai takunkumin akan ƙasar Iran, wanda su ba san ma yadda za a yi shi wannan takunkumin ya effect akan ƙasar Iran ba har ya kai ga yaro na tattalin arzikin ƙasar. A daidai lokacin da suke barazana da wannan takunkumi ba, a haka fa kuma suna turawa a ji yaya za ku zo mu zauna da ku akan tebur a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Ka ji jama'a fa, ya zama kenan shi ma nan takunkumin tattalin arziki bai da bambanci da barazana za mu shafe ƙasar ku idan ba ku zo kan teburin sulhu ba, ya zama babu bambanci kenan. To kun ga a wannan dai abu za a ce kusan duk barazana ne da hauma irin na ƙasar Amurka. Saboda haka duka wannan barazana ba za ta yi aiki ba ko daidai da ƙwayar zarra. Batun buɗe Strait of Hormuz kuma babu shi nan kusa ko nesa. Farfeso Said Muhammad Marandi shi ma ya yi nashi tsokaci a wata tattaunawa da aka yi da shi da na gani a Almayadin a wannan rana, wanda yake bayyana cewa batun ƙarerai da ƙasar Amurka take yi na cewa tana da total control of Strait of Hormuz kuma miliyoyin gangan man fetur suna ci gaba da wucewa. Ya ce wallahi ƙarya ne. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙarerayin da ƙasar Amurka take amfani da shi a faɗin duniya domin ta kauda zargi ko ɓoye gazawarta ga al'umma, wanda ya ce matsayinsa fa tana akan Strait of Hormuz, babu shiga babu fita.
ɗaya daga cikin yarjeniyoyin maganar ma buɗe Strait of Hormuz akan ya dawo normal a ci gaba da bi ana biyan haraji, magana ce ta har sai ƙasar Amurka ta tirsasa ƙasar Yahudu ta dakatar da abubuwan da take yi na ci gaba da kai hare-hare a cikin ƙasar Lebanon, wanda ya ce muddin babu wani abu makamancin haka babu ranar da za su buɗe Strait of Hormuz. Ana magana akan ɓangaren Strait of Hormuz kenan. Saboda haka duk ƙarerayen da kuka ji ana bada labari ai mun buɗe Strait of Hormuz, ai miliyoyin gangan man fetur suna wucewa, wallahi Professor Said Muhammad Merandi ya ce duka ƙarya ne. Maganar buɗe Strait of Hormuz har sai sun yadda da kiran Iran na a daina Yahudu ta daina kai hare-hare a cikin ƙasar Lebanon, kuma sai ta kwashe waɗannan sojoji ta fita daga cikin wannan ƙasa, wanda Professor Said Muhammad Merandi ya ce ko ta halin kaka ko su fita ta lallashi ko kas su fita ta lallashi, ƙasar Iran ta lashe takobin sai ta ba hanyar da za ta bi ta sa Hezbollah sun fatattake su daga cikin wannan ƙasa. Wannan shine matsayin ƙasar Iran akan batun buɗe Strait of Hormuz. To jama'a takaice wannan shine abin da nake tafi da shi a wannan rana. Insha Allah akwai sauran labarai ta iya muka muku abin da za mu kawo muku da daddare, in ko ba mu samu damar kawo muku ba sai mu haɗa cikin waɗanda za mu kawo muku labaran zafi, wanda a yanzu mun mai da shi 7:30 instead of 7 sakamakon matsawar lokacin sallah asubahi. To anan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi.